Teema Makamashi, yanzu na ci karo da wani muryanki da kike kiran sunana ƙararrau kike ce Sadiya Haruna, Allah ya tsine miki albarka. Teema Makamashi anti mai tusan jaki, ni ko me na miki da har tsinuwarki zai kama ni. Bari in gaya miki ko iyayenmu da suka sunkuya suka haife mu ne muke musu biyayya, amma they choose da su tsine mana, to tsiniyansu babu inda zai je, balantane ke haduwan titi rabuwan titi. Shekara nawa kike bi na da sharri Teema Makamashi? Teema Makamashi kina bi na da sharri tun 2020, that's 6 years back, kuma na fita a harkar ki 4 years back. Teema Makamashi, duk inda kika gani ana rigima da Sayyida Sadiya Haruna saboda naki kula ki, rayuwanki ta tarwatse, kin zama gantalalliya, kin zama gafalalliya, kina so duk wata rigiman da ina yi ban sa ki ba, ban sa sunan ki ba sai ki shiga. Teema Makamashi, ba za ki fita a harkana ba? Ba za ki ji da wannan muryanki, voice ɗin maɗugonkin da yake yawo a page ɗin uwar murure ba, kina ce idan kin gan Sayyida Sadiya Haruna da wata ƴa mace ji kike kaman kin gan saurayinki ne da budurwanki? Teema Makamashi, ga ƴaƴanki maza manya guda hudu. You are ought to enough to be our mother at a platform ɗin nan, ba za ki kama kanki ba ne? Wai ni ba kya koyi da su Jamila na gudu da su Hadiza gaban ne? Me yake damun ki ne matan nan? Ana azumi, ana watan Ramadan, to ni ba shedaniya ba. Yau mun kai azumi na biyu. Teema Makamashi, ta inda zaki nuna mun ke cikakkiyar yar iska ce. Ubangiji Allah ya kawo ni daga Madina. Allah ya kawo ni daga Saudiya, ki ƙara kama sunana Sadiya Haruna, ki ce Allah ya tsine min albarka, ki ganyen da zan fito in koyo Allah, bana so in yi zagi, amma zan nuna miki na haihu. Kin ji? Kina ce wai Allahnki ya kama ni saboda na ki yarda ki da ni? Saboda na ki yarda shine Allahnki ya kama ni ta ina? A voice record ɗinki ji ne kike ce wai ban gan masifa da bala'i ba ma, wai yanzu na fara gani. Yanzu dan wannan bala'i da dan kacin cruise ɗin da nake yi a social media in shine kika ɗauka shine masifa a rayuwata? To bari in gaya miki, wannan tabbataccen tuba da na roka zan yi bijakin Rasulullah, ina kan hanya zan yi. Shi yasa Allah yake ta kokarin raba ni da karuwe da ƴan daudu, kuma haka shine alkhairi a rayuwata. Sannan na gani saboda mun dan yi kacin cruise da Hassan Makeup, hankalinki ya tashi kike jin daɗi, mayar da jin daɗin ki ciki mama na, ban yi faɗa da Hassan Makeup ba. Yawwa. Wayo, ashe wannan cin mutuncin da Hassan Makeup ya miki, ashe abin da ya sa ki ciwon zuciya kenan, mun ji ki kwana biyu baki a trending. To baki gan komai ba, yar gwelan asara, baki gan komai ba. Sannan ni da Hassan Makeup ba faɗa muke yi ba. Sannan idan kin cika tsinanniya tabbatacciya, ki taɓa ni bayan sallar Ramadan, zan nuna miki na haihu. Alakar ki da Hassan Makeup da kuke yi da shi kwanaki daban, ni kuma alaka na da nake da Hassan Makeup kwanai na yanzu daban. A lokacin da ban taba ganin Hassan Makeup ba ma, ya ci mutunci na da na iyaye na da na kanne na, ban kula shi ba, balantane yanzu da na san shi. Kina nufin yanda kike tura mishi hotunan mutane da sunayen mutane ya ci mutuncin su, kin tsammani ni ma haka nake tsakanina ni da shi? Azumi ne muka kai guda biyu yau a bakin mu. Wallahi azim, idan na taba ce Hassan Makeup ya zo ya zage wani a social media, Allah kada ya karba wannan azumi na guda biyu da nayi. In na taba ce Hassan Makeup ya zo ya ci mutuncin wani a social media, Allah kada. Barka da zuwa tashin labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma. Da ya bani rabon duniya da lahira. Amma kefa, muna da evidence ɗinki, voice record ɗinki kaca-kaca da aka turo mana da kike tura a ci mutuncin al'umma. To bari in gaya miki, na fi karfinki. Na fi karfinki, Sayyada ta Rasulu ta fi karfinki, bari in gaya miki. Wahalalliya da ta ƙare miki, yarinya kanwar bayanki da kika isa ta haife, da kika isa ki haife ni, na zo Kano kuma na wuce ki a komai.
sai dai ki mutu. Teema Makamashi da ke nake yi anti mai tusan jaki. Shege ka fasa ni da ke. This time around, I am fully ready. Makaruwe da yan daudu. Idan ba bala'i da masifa ba irin na Teema Makamashi, ni na ma san da ke ne? Na manta da ke ina rigima na ina ruwanki da ni? Zaki zo kina kama sunana, wai Allah ne ya kama ni, ban gan komai ba, masifa da bala'i yanzu na fara gani. Yar bura uba haka nan maganan aure na da ya mutu kika je kika kafe kin je kina yi. Ba gwamnati da nake aure ba? Tun na san ki shekara na 6 zuwa 7 da sanin ki kin taba yin aure Teema, banda auren da kika yi guda 3 duka ƴaƴanki maza 4 ubansu daban-daban. Banda suna taba jinki kin yi wani aure? Ba gwamnatin da nake auren ba? Har na ji ki kina cewa wai auren contract ne nake yi. To Allah ya kai mu bayan azumi ki kara maimaita maganar nan zan nuna miki na haifu. Wannan bala'in da masifan da me ya kamata yi ma Makamashi. Bana take kullun kin takura ma rayuwata. Yanzu nan in kin ji ni ina faɗa da wannan whoop zaki je ki fara mu'amalan ƙarya da shi na munafurci. To ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni. In ba haka ba, ya ne Hausa na ake cewa Fati, idan jaki bai ji kunyan menene ba? Wallahi idan soho bai ji kunyan hawar jaki ba, jaki ba zai ji kunyan kadar da shi a kasa ba. Wallahi Teema Makamashi ki fita a sabgata. Ki fita a sabgata. Kar abin nan ya kai mu bayan sallah. This is the first and last message da zan miki a wannan Ramadan. Shi ma idan na bari zan manta ni, ina da mantuwa, ba zan miyar miki da martani ba. Shi yasa ni miyar miki da martani yanzu ana. Ki kiyaye ni. Tallahi idan G Fresh ya nace maka, kun gan kaska idan ya shiga jikin kare sai an sa mishi wasu chemical ko me kafi ya fita. Idan mai hankali ne yana son samha, ka gane? Wannan abin ya faru. Mutanen nan fa suna kallon mu ba wai ba sa kallon mu ba. Na rantse maka da girman Allah idan kana tunanin mutanen nan ba sa kallon ka Abdul, ka gwada yin focus ka gani. Ka yi focus ka gani yanda za a yi tracing ɗinka. Wallahi a Najeriya idan aka so duk inda kake a cikin Najeriya wallahi idan ka yi abin da za a gani wallahi 24 hours sai ka shiga hannu. Why not a zo a yi magana menene amma saboda neman trending sai ya je ya juya labarin sai ya zamto ma kamar rashin kunya da izgili ake a bidiyon. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Kuma somehow ba ta son irin wannan a zo a yi bidiyo da ita wani na san halinta. Wallahi tallahi idan G Fresh ya nace maka, kun gan kaska idan ya shiga jikin kare sai an sa mishi wasu chemical ko me kafi ya fita. To haka za ka yi ka cire G Fresh a jikinka. Saboda mutum ne zai ce maka baya fushi amma bakin munafiki ne. Mutum ne zai ce maka shi bai san wulakanci ba amma wulakancin yana damun shi. He will just do what is going to favor him and he will do something for his selfish interest. Shi ko ka wulakanta shi ka yi wa banza. To haka yake. Wancan bidiyon da ya yi da samha kwata bai kamata ba. Ai kafa Arewa ma ban ga mai promoting din mutum ya zama real celebrity ba irina. In akwai dan Allah ku faɗa. Babu shi, amma su kuma ni Abdul idan na samu matsala idan a ce ina tare da kai ba? Ni wawiya ce fa in kana neman wawiya number 1 to ni ce nan. Idan ina tare da kai idan ka samu matsala, na rantse maka da girman Allah Abdul, zan ji kamar ni ne na samu matsala. Zan tsaya in jajirce maka. Idan you are depressed ne, zan yi motivating ɗinka. Zan gaya maka, I will teach you how to be strong. Ka duba fa lokacin da Zalmalulun Best Choice ya fita duniya ya zo cikin gidana yana waya da wata karuwa. Karu suna video call suna zina ta waya. Karuwan ta yi mishi screen recording Abdul ta poster. A lokacin na zo daga umra ko hutawa ban yi ba. Yanda ka san ni ne cikin sinanne na haife shi. A kafe ni a kafe shi. Shegiya yar iska ga mijinki in kaza ga waye babu wulakanci da zagin da ban sha ba. Yanda ka san ni
ni ne na yi update Abdul, amma at the end of the day wai ka gan wai ni ne zai zo ya yi rubutu a kaina, wai daga yau babu shi babu Sadiya, irin duniya ta ce oh gashi nan ya sake ta, kuma a bayan fage ni na wurgar da dan banza, ni na kai shi kotu, ni na sa ya sake ni, ya bigin dina na nuna bana yi, yawancin su zafin rashin mu'amala ne. To me zai zo ya yi proving anan? To ni kuma wawuya na riga da na bashi fame, to sai in ci gaba da bashi free popularity. Yanzu ma mistake ne yasa ne magana, kuma ba sake yin sa zan yi ba. I will never give you that popularity, kuma kai suna a banza, saboda ko ni har yau har gobe in na ganka bakin zalmalulu nake gani. To ina sauran daraja da zaka ce kar a hada kanka da Sadiya? Har yanzu Sadiya da sauran mutuncin ta, cin da babu wanda ya taba kallon tsuliyan Sadiya. Kadda ya manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matukar muhimmanci. Mun gode.